ai soyayyar mu ko ba kalamin soyayya ba ce, saboda wallahi so nake mu tarwata garin nan ranar bikin mu da a tabbatar so nake dab nan yaki a soyayya. To wallahi ko akan ta dan iya yaki babban yaki wallahi Allah ko na sani. Wallahi Allah da ayi abin da ina zuwa. Sai ka gaya min me kuke cewa akan budurwata? Wallahi yau in baka gaya min ba sai na loda kanka. Wallahi Allah sai na loda kanka. An gaya ma gaya min kawai. An gaya ma kai ba gani a kake ba. Mu da irin fahimta za mu kai. Kace ta dakwe. Kace ta dakwe. Ko ma mutoyiya mu tafi kawai saboda ni ba na san abin da za a zo a ringa mana kumbiya. Kawai mu dan da guri saboda muna cikin soyayyen mu dan da guri ni ne kawai.